Assalamu alaikum. Darasinmu na gaba shine comment. Za mu fara daga comment. Comment, abin da ake nufi da comment shine, shi comment layi ne a programming amma baya running. Shi babu ruwan program da shi. Ana yin shi ne saboda ƙarin bayani ko kuma idan kai code da wani zai zo ya karanta, za ka dinga highlighting don ya zo ya gane, ko kuma wani abu makamancin haka, ko don kai kada ka manta me kai wurin ko wani abu mai kama da kuma irin wannan. Shi yanda ake yin comment shine ana yin shi da slash slash guda biyu, forward slash. Muna da forward slash, muna da backward slash. Idan muka yi abu da mun sami shi comment, to comment zai hana shi ya running. Babu ruwan program da ya running ɗin shi. For instance yanzu wannan guda biyun, wannan shi ake ce ma forward slash, shi kuma wannan shi ake ce ma backward slash. Yanzu for instance yanzu idan muka wannan my first program, sai na ce to bari in ƙara a ƙarƙashin layin, bari in ƙara yin wani program, bari in ƙara yin wani layi. Sai na sanya system.out.print line, wani sa print line. Sai na sanya misali barka da safiya. Sai na sanya semicolon ɗin saboda duk ƙarshen layi dole sai an dinga samun semicolon. Sai na je sai nayi running ɗin shi. Gashi ya fara bamu error. Ya ce system cannot be resolved. Ga nan system outlining first Java layi na 15 muna da damuwa. Sai mu je mu diba mu gani layi na 15 me ya faru, layi na 5. Okay, ga nan wurin system ne, sai na sanya gashi. Yanzu sai na gyara na sanya 6. Yauwa kun gan shi nan my first program sai na sa barka da safiya. Amfanin da ma first line kenan. System.out.print haka zai baka shi a layi ɗaya. Amma in ka sanya ln, ma'ana line print line, to zai baka shi in different line. My first program barka da safiya. To yanzu idan na tashi, yanda ake yin comment, yanzu idan na zo nan gaba na sanya ma wannan forward slash guda biyu haka, to na maida shi comment. Babu ruwan shi, ba zai yi executing ba, ma'ana ba zai yi running ba. Zai yi wannan guda ɗaya kawai. My first program. To shi ma idan na zo wannan shi ɗin kan shi, shi ma idan na sanya mai wannan ɗin comment ɗin, to idan nayi running browser ba za ta yi print ɗin komai ba. Console ba zai yi print ɗin komai ba saboda ba komai, kun ga nan ya tsaya. Haka yake. Akwai multi-line comment, akwai single line comment. Multi-line wannan shine single line, ma'ana layi ɗaya muke yi ma comment, muke hana shi ya motsa. Shi kuma single line comment, to dukansu duk abin da ya shiga tsakankanin shi ya zama comment kawai, ba zai yi running ba. For instance yanda ake yin shi shine ana yin shi da forward slash sai asterisk. Wannan ana ce mai asterisk a programming star ɗin nan gaya. Kun ga nan dukansu sun yi green, ma'ana sun zama comment. Sai yanzu nan wurin sai in rufe da star da shi wannan ɗin forward slash gashi nan. To yanzu shi kenan. Still line yanzu haka idan nayi running ba zan ga komai ba. Dama malam an siya kuma ga nan ban ga komai ba ko. Wannan shine multi-line yanda ake yin shi. Ga nan na haɗe su duka wuri ɗaya nayi. Da wancan shine mai buɗewa forward slash da asterisk, sai wannan kuma kullewai to asterisk da forward slash. Duk abin da ya shiga tsakankanin waɗannan guda biyun to babu ruwan browser da shi. Babu ruwan console da shi. Console ba zai yi wani printing ɗin abin da yake nema ba. Wannan shine comment. Shi comment, amfanin comment ana yin shi ne don haska ma mai karantawa abin da kake nufi, ko kuma kai ma ka rubuta layin abin da kake nufi, saboda gudun mantuwa. In muka shiga cikin programming sosai akwai lokacin da za ka dinga yin program mai yawa. Da taimakon wannan comment shine in ka dawo ta saman layi in ka yi comment ko saman layi ko gaban shi in ka yi comment da ka karanta za ka gane abin da kake nufi. Wannan a taƙaice kenan shine comment.